Yawa ga samu na ya to. Abokina mai za a baka? Abokina kwata gaye za ka dan samu. Kai sauri da Allah ka ja mashi ɗan nan can gaba. Yara su tura mashi ko zai tashi. Injiniya! Kwarto ma ne! Kace a wayo mabugan mata kare. Wallahi an gama shi kaman ma hallaka ka. Wannan yara ne sai kai. Amma dai iska. Wallahi wanga mashin wai kai na ka ce wanga mai aya ba ruwa bane kai wallahi ruwa na connected ya lalace piston ya lalace ta lalace injinin ka ya condom yanzu abun da in so samu ne ka kai shi kawai wurin yan gungun a auna shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suwaye ya kawo majalishin nan? Ga mu nan. Ta. Ni huka mashi jini ne na hawa ko hakan ga yanzu ga ya hau jini ne 399. Ni huka mashi. Iya an zuba mai wanda ya kawo mai mutuwar injini ne likita. Shi kenan na waɗa mai mashin ɗine ya mutu a kai shi wani gwangwan sai na gane shi a Ai wannan manna bukal na yan damfara ne. Ga wani wuri ce inda aka sayar mai wurin Jamilu Jamsu. Salamu alaikum. Jama'a garin damfara. Kawanan namo da na ma Najeriya. Har da ma kiwonta. Jamilu Jamsu Ya sai da taya, tep, mai fetur, injin, gas. sifuroket, wai kawo shi. Sannan yana sai da man juye Boris bakin mai daga cikin bakin man da muke sayarwa muna sai da Boza a Moscow kai har da ma Total idan kana bukata muna sayarwa da kuma ba nan suke ba cikin garin Kauran Namo da kuma yadda ai gurare za mu iya aika musu ko kuma su kira mu ta wayannan lambobin kamar haka. Za ku same mu a bayan tasha. Birnin Magaji da Kauran Namo da Opposite Izo Plaza.